Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad Ahmad. Labarin na farko na cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da iyalan mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jirgin ƙasar jihar Kaduna a ranar 28 ga watan Maris, wanda suka yi garkuwa da mutane 65 suka kashe mutane 8 kuma wasu daga cikinsu har yanzu ba a gansu ba. Shugaban ƙasar ya gana da su ne a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana musu cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da iya bakin kokarinta domin a ceto sauran mutanen da suke hannun 'yan bindigar, kuma dalilin da yasa ba su tura jami'ai ba shine ba sa so kowa ya samu rauni a cikin wanda aka yi garkuwa da su. Yana so kowa ya dawo gida cikin kwanciyar hankali babu wani rauni a tattare da shi, sai sa ba su tura jami'ai ba har yanzu su ceto su. Sannan kuma shugaban kasar ya sha alwashin cewa za su yi wa 'yan bindigar kasar nan lugudan wuta, tunda shine kadai yaran da suke fahimta ba sa jin magana. Yayin da labarin na gaba yake cewa gwamnatin tarayya ta yi burus da sukar da take shawarar al'ummar Najeriya biyo bayan maganar da ta yi na cewa za ta ƙara haraji akan kiran waya, sayan data da kuma tura sakonni, inda ce har yanzu tana akan bakarta kuma zai ta ƙara wannan harajin domin dama tun a shekarar 2020 ta riga ta yi wannan tsaron, kawai bata kaddamar da shi ne akan lokaci ba. Labarin na gaba na cewa masana kiwon lafiya daga ƙasar Ingila a garin Leeds sun bayyana cewa matan da ba sa cin nama za su iya samun karaya a kwankwason su. Rahoton ya ƙara da cewa matan da ba sa cin nama ƙashin su baya yin ƙarko ne kamar matan da ke cin nama, wanda hakan ne ke iya jawo musu wannan karaya a kwankwaso. Sai kuma labarin na gaba yake cewa 'yan bindiga sun kai hari karamar hukumar Ilela da ke jihar Sokoto, inda suka kashe mutane 11 kuma suka yi garkuwa da wasu mutanen da ba a san adadin su ba. 'Yan bindigar sun kai wannan harin ne a ranar Talata bayan sallar Isha'i da daddare, inda suka buɗe wuta suka kashe mutane 11 har suka yi garkuwa da wasu mutanen da ba a san adadin nasu ba. Inda labarin na gaba yake cewa a jiya ranar Alhamis 11 ga watan Agusta aka gudanar da jana'izar sojoji guda 5 wanda 'yan bindiga suka kashe a babban birnin tarayya Abuja, har da kaftin guda wanda ke tsaron shugaban kasa Muhammadu Buhari. 'Yan bindigar sun kashe su ne a ranar 24 ga watan Yuli biyo bayan makarantar lauyoyi ta Buhari ta nemi agajin gaggawa daga wurinsu saboda 'yan bindiga sun turo mata sako cewa za su kawo mata hari, wanda sojojin suka je domin su kai mata dauki, amma sai 'yan bindigar suka buɗe musu wuta a hanyar ta dawowa har suka kashe su 5, wanda hakan ya sa rundunar sojin Najeriya ta ɗaukar musu fansa tun kafin a yi wannan jana'iza ta su. Labarin na gaba na cewa gwamnatin jihar Katsina ta ce an sace naira miliyan 31 a gidan gwamnatin jihar ta bangaren ɗakin asusu, amma akwai mutanen da take zargi da wannan sata kuma suna hannun hukumar 'yan sanda ana gudanar da bincike a kansu. Yayin da labarin na gaba ke cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da taron masu ruwa da tsaki na ƙasa kan ƙidayar jama'a na shekarar 2023, inda labarin ta fannin ƙasashen waje zamu ji cewa wata 'yar Najeriya da ke zaune a ƙasar Amurka yaron ta kashe ta da bindiga ɗin shekara 12 a duniya, inda da farko ya bayyana hukumar 'yan sanda cewa barawo ne ya shigo gidan ya kashe mahaifiyar tasa, amma bayan sun faɗa bincike sai ya ce musu shine kashe ta amma bisa kuskure ne. Mahaifin yaron ɗan sanda ne kuma hukumar 'yan sandan ganin cewa iyalan matar da namijin sun samu daidaito a tsakaninsu ta bar yaron a hannunsu domin su je su yi shari'a a kotu da kansu. Yayin da kuma shi ma wani ɗan Najeriya da ke zaune a ƙasar Amurka budurwarsa ta kashe shi saboda sun samu saɓani a tsakaninsu, amma ita tuni hukumar 'yan sanda ta damƙe ta kuma tana ci gaba da gudanar da bincike a kanta. Yayin da labarin na gaba yake cewa wata mata a karamar hukumar Onitsha da ke jihar Anambra ta kashe mijinta da wuka biyu bayan ya dawo gida ya tarar da ita tana yin lalata da wata mata a ɗakinsa, wanda haka ya sa matuƙar fusata domin bai taɓa tunanin cewa matar ta sayi maɗigo ba ce, amma hukumar 'yan sanda ta kama wannan matar tare da uwarta ta da suke aikata wannan lalatar da ita. Labarin na gaba na cewa gwamnan jihar Odo wato Rotimi Akeredolu ya ce shi fa bai damu ba ko da Peter Obi ne ya ci wannan zaben na shekarar 2023 ko kuma dan jam'iyyarsa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi dai kawai babban burinsa shine baya so mulkin Najeriya ya koma hannun 'yan arewa, domin shi baya so ga wani dan arewa ya mulki a shekarar 2023 irin su Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da kuma in takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP wato Alhaji Atiku Abubakar. Ta fannin wasanni kuwa za mu cewa kungiyar Barcelona sai ta sayar da manyan kadarorinta a wannan kakar har na naira miliyan 600 kafin ta yi nasarar sayan 'yan wasan ta siya na bana, kamar su Robert Lewandowski da kungiyar Bayern Munich, Jules Kounde, Rafinha da dai sauransu. Kungiyar Barcelona har yanzu ba ta yi wa sabbin 'yan wasan ta rijista ba a gasar La Liga, amma tana fatan yi musu rijista da wayannan kudaden kafin a fara buga wannan kakar ta bana. Domin samun labarai dumudumin su kuma akai-akai sai ku ziyarci shafinmu na Hutu Dole, kuma kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa ta subscribe da like da comment. Mun gode.